mabiya tashar jakadan alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. A zuwan Jesus ba wai ya zo haka kawai ba manufa bane. Alamun sakon ma da ya zo da shi wato an gani wato a tattare da shi. Wato abin da ya sa na ce muhimmancin sakon da ya zo da shi an gashi a tattare da shi. A ta yadda wato ko kai da kanka in ka ga yanayin zuwansa za ka fahimci cewa ba ya zo a matsayinsa na mutum kawai bane. Wato kamar yadda wasu suke ɗaukawa an turo shi ne kawai da aikan salvation. Ba dan ake kawai bane, sai da ya sadaukar da wato abu mai muhimmanci, wato aka gice shi a cross. Wato ya sadaukar da ruhinsa domin ya ceci wato 'yan adam. To sannan kuma a kwana na uku ya tashi daga wannan mutuwan. To kuma har zuwa yau wannan sadaukarwar da yayi wato shine duka illahirin 'yan adam din duniya, wannan sadaukarwar da kuma samun tsira. Wato daga wannan ayan wato ya kamata a ce mun gane a yawan bayanan da aka yi akan Jesus, wato Jesus na ƙasar Nazareth, ya kamata a ce mun fahimci wato shine ɗan Allah na ƙarshe wanda aka turo shi, kuma an turo shi ne da saƙon wato na salvation zuwa ga dukkan 'yan adam. Kuma saboda ban taɓa ganin ko labarin wani annabi wato a Bible wato wanda ya mutu saboda ya cici al'ummansa, sannan kuma a kwana na uku kaga ya sake tashi wato daga kabarinsa. Ba wani annabin da ya taɓa haka sai dai Jesus. To duk annabawan da suka zo wato an suka mutu sun mutu kawai saboda a su aiko su da aka yi, wato ba Allah ya turo su zo wato da sako ne na salvation ba. A Jesus ne ko aka aiko shi da wannan sakon. To sauran wato annabawa an turo su ne wato su zo da sako wato na shirar da mutane da kuma sauran sakon yin biyayya ma Ubangiji domin samun ceto. Wato amma Jesus Christ shine kawai zo da sako wato na ceto na musamman. Shi yasa maka ga ya mutu akan hakan. A kwana na uku ya tashi kuma daga kabarinsa. Kuma shi yasa a yau a Bible ya mana bayani yace duk karfi da wani iko wato Allah ya riga ya bashi. To saboda wannan dalilin ne shi sa a ko ina a cikin littafi zaka ji Jesus wato in yana magana yana cewa ni fa da mahaifina abu ɗaya ne, yake cewa ni da babana wato abu guda ne. To duk wanda ya karatu zai zo ya gane cewa wato a cikin littafi na John an yi bayani wato a sura na 1 aya na 1 in ka karanta Bible zaka ji Bible yana cewa a da duniyar nan ta kasance bata da wani siffa, sannan kuma sai ruhi na Ubangiji wato ruhi na Ubangiji yana ta kewayawa. A barin ɗauko bayani daga fari a John chapter 1 verse 1 aka ce wato da fari abin da ya fara samuwa wato shine kalma. Aka ce wannan kalman kuma wato yana tare da Allah ne. A kuma wannan kalman wato aka ce Allah ne. Wato wannan kalman da ake faɗi wato ana magana ne wato akan Jesus Christ. To idan ka karanta Bible da kyau zaka fahimci cewa akwai abubuwa guda uku da suka zama shaidan faruwan hakan. A kuma wannan kalman wato shaida ne mai zaman wato kansa. A kuma idan muka karanta da kyau a cikin littafin Matthew da kuma wato littafi na Luke, wato anan ma wato za ku fahimci cewa akwai wani lokaci da ya faru a lokacin Jesus da mabiyansa suna masa bayani akan wata rijiya. Ya ce musu kun ga wannan rijiyan babana annabi Ibrahim wato shi ya haƙa ta wanda kuke so ku sha ruwa a cikin nan. To kuma a wannan gurin ya musu bayani a fili wato a bayyane ya ce kafin annabi Ibrahim ni ina nan. Kaga hakan wato yana nuna ma wato ka fahimci cewa shine wanda ya kasance kuma shine wanda zai zo, domin abin da yake nufi shi ya kasance kuma shine zai zo. To in ka duba a zahiri wato abin da hakan yake nufi kamar yadda Bible ya ce idan ka gani tamkar kaga wato mahaifina ne. Wato kuma kusan kalaman Allah wato ba na wasa bane, kamar inda yace wato ni ne kuma alfa sannan kuma ni ne wato mene omega, wato shine a fari kuma shine a ƙarshe. To kuma kaga kenan domin Allah ya ce wato kuma shine wato Jesus, to kaga kenan yana nufin da ƙarfinsa da ikonsa duk abu ne wato wanda Jesus yake tattare da shi. To kaga hakan yana nuna wato ban da shi babu wani wanda za a turo a bayan shi, saboda Jesus ya ce shine a fari kuma shine wato a ƙarshe. Shi ya fara aikin kuma shi ya gama. To babu wani annabi wato da zai zo ya kuma ci shi zai iya canja wannan maganan ko yayi kaman Jesus ya mutu ya kuma sake tashi, wato a ce ya mutu ya kuma tashi a kwana na uku. Ban san ko kun taba jin labarin akwai wanda ya kaman Jesus ba. To amma idan da wani zai zo ya ce shi ma annabi ne wato na karshe, to ya kamata a ce wato ya zo da shaida mai kwari da zai ba da tabbacin cewa wannan mutumin wato shine dan aikan karshe. A to barin karkare a book of Matthew Bible ya ce ayin ya ce wato akwai wata wanda ba taba satuwa da ita ba kuma za ta samu da. A kuma wannan ɗan za ta haifa wato shine zai zamo sanadin wato ceton mutane wato al'umma daga zunubansu wato abin nufi wato salvation. To wannan turmi na biyu kenan. A turmi na uku pastor zai karkare hujjojinsa inda daga bisani sheikh zai shigo ya kore wato bayani akan allahntakan Jesus da kuma tabbatar da hujjoji akan cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ɗan aikan Allah na baya kuma na ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.